Hajiya Abiye gani na fa Abiye da ke Hajiya. Hajjaji mutum maka Hajjaji. Bawan Allah na gaya maka ni matar aure ce. Na shi na Hajiya matar auren ne ai kun furfin asiri ki kwanta da hankalinki Hajiya. Harka na zo ita fa nuniya na kadan ba ajiran ba. Na san bai gidanki ne harkar kaji ne duk mai harkar kaza yanzu billahi lazi baya gida. Da kika ce mu je cika Hajiya ki kwanta da hankalinki. Hajiya mai rigije. Kai wannan irin mayan mutum ne haka ne. Hajiya wallahi haka nake. Na ga ya maka ina da miji. Kuntu da hankalin Hajiya. Ai na san kina da miji. Subhanallah. Ni ma ina da sawa matar Hajiya. Hajiya mai. Yanzu ba za ka daina bi na ba. Ba za ka daina bi na ba yanzu. Yanzu Hajiya ba za ki taimaka min ba. Ni Hajiya ba. To yanzu idan mai gida na izo isa min ya zan yi da shi. Ina da yakinin baya nan. Ki kwanta da hankalin ki. Ina ga dara da ma sai gidan rana. Hajiya mai rigige a. Yawwa, eh anan dan baje koli na yau in Allah ya yarda. In ji dillali ya mai gonjo tace inda a waje kaya a waje kaya. Alƙur'an ina nan. Tunda na ji shiru komai ya kammala. Magana ta fara. Mai gida? Na'am. Wannan mutumin ne yake ta bibiyata. Wani mutumi? Wannan Alhajin. Alhajin nan? Har cikin gidan nan sai da ya biyo ni har kuɗi ya nuna min. Yanzu yana ina? Yana nan cikin gida. Ya nuna miki kuɗi? Ya nuna min. Kin tabbata ya nuna miki kuɗi? Ya nuna min kuɗi, mahaukacin kuɗi. To kina ji na? Eh. Ki nuna masa banana. To ni kuma zan laɓe a bayan gidan. To shikenan. Yawa je kike nuna masa banana. Ki shigo da shi. Eh ki shigo da shi, shigo da shi. To shikenan. Ki shigo da shi, shigo da shi. Bari. Yau. Dan girman Allah su raka mai shayin nan. Kai, ka san saurin da. Kai, rikiya kai, magana. Allah yayi ma wannan matsalar taka. Wani me kake? Ka san me yake gaba na? Ina ga baka da gaskiya dai. Duk yanda aka yi daman kai baka rabo da abubuwa. Ai kai ita ce da kai. Wannan sai wannan da kai, wannan sai wannan. A baka da buri dai? A dai bata lokaci Allah bar buri nan. To shikenan. Duniya zaki. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Su da mai shayi. Su da mai shayi. Barka da antalle. Su da mai shayi. Ko shayi ne? Kana ganin ma ai kai ka zubo. Ai azubo, azubo. Madalla. Antalle. Waya na ga an yi aure a unguwar taku ne an kwaku kai da kai da tsirkiya na ga kamar iri ɗaya kayan nan kuma shi da riga kuma da kai da riga sai an yi biki kuma ake anko kuma ba ha ba ma na tsinkiya ai wani dalilin ma zai iya sa mu yi anko ko eh amma wallahi na ga kayan naku kamar iri ɗaya ba ma kama iri ɗaya ne ba ma fa kama ba kama wannan wando wannan riga ma shi da ni kudin ka eh ni kudin ka eh ba shi zambiya ba shi zambiya ba shi zambiya ku ai da kudi a jikin mu ko nawa ne kudin sa Naira 150 nasa, naka naira 100. 150? 250 kenan. Ai yasa. Lalle dan talla gari da harka. Ai yasa. Wancan fa nawa ne kudin su? Wancan nasa naira 250, wannan 250. Ba da mu. Eh? A hada ku mana. Ai kare ha kudi ne. A fada ne wallahi alhamdulillah. Godiya muke da. Godiya muke da. Hada ku, hada ku. Godiya muke da. Hada ku. Wannan rike. To. Ko da wasu ma sun zo, lala a ba su. Eh a ba su eh. Godiya muke da talla. A ba su. Nagode dan talle. Nagode dan talle. Nagode. A ba su. Nagode dan talle.